duk ba ku iya rawa ba. Duniyar nan gaba ɗaya ni sai ta bani tsoro, domin a duniyar nan kowa talauci yake da tsoro. Su a zamanin nan talaka shi ne abin gujewa, wane gaba mu tausayi, wane abin ba tausayi, wane ake yi wa wulaƙanci don a ba sa kuɗi, sai ka daina ta jure wahalhalu don a ba sa kuɗi talaka. Rayuwa ba a tausayawa, su a lokacin nan masu kuɗi ba su tausayawa, su a rayuwar nan masu kuɗi ba su tausayawa.